labbaika. Ku zo mu je mu yi maulidi, mu je wa annabi labbaika. Farin cikin samun sa muke, mu yarda da Qur'ani. Zo mu je mu yi maulidi, mu je wa annabi labbaika. farin cikin samun sa muke, mu yarda da Qur'ani. Da farko na saka sunanka Ubangiji mahaliccinmu, ya Rahimu muna roƙo ka ƙara duba bukatunmu. Mu yarda da Qur'ani mun zaɓi annabi gatanmu, farin cikin samun sa muke wallahi shine masoyinmu. Ka ƙara ninka salatinka ga zulwisalu masoyinka, Habibu gatan ɗan birni gatan na ƙauye da ke bukka, da alihi da sahabbansa manyan maza masu albarka, da shehu tijjani na sanya da shehu barhama na ɗauka. Ya annabi salamu alaika ya muɗalli samu labbaika, mai gaisuwa sarkin yaƙi ni ne na zo da na gaishe ka, saboda Fatima bin Zahra ka taimake ni da kyautar ka, da kai nake rike lissafi ka zo gare ni na kalle ka. Zo mu je mu yi maulidi, je wa annabi labbaika. farin cikin samun sa muke, mu yarda da Qur'ani. Muhammadin Rasulullah ai kai daban kake wallahi, ya alƙawi mafi karfi mafi isa likitan ruhi. Azizu kai kundi ne wajen faɗan ka dole a sha sharhi. Labbaika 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 ya sirrillahi. Ya shugaba na gata na abin yabo na labbaika. A lafiya manzon Allah wallahi ba mu da tamkarka. Ga yan riyadul Qur'ani muna buƙatar yardarka. A ya imama duba dai muna buƙatar cetonka. Labbaika ya manzon Allah ya dan Amina da Abdallah. Habibu na kai ka cancanta kai da kai manzon Allah. Ka zo ka samu ana shirka kai ne ka nuna akwai Allah. Wallahi Mariya na gane su dan ka ne rukunin sallah. Zo mu je mu yi maulidi, Je wa annabi labbaika. farin cikin samun sauke mu yarda da Qur'ani. Muke zuwa komai daidai komai yana tafiya normal. Ina ga kowa ya shirya ba wanda dai ya fito single. Muna saka su suna shauki saboda sayyidina awwal. Cire kadai automatic sayyidina wanin sa mu ce local. Batu ake na Rasulallah kowa ya adana zancensa. Allah yana yin kyauta ne da gafara duka domin sa. Kai annabin mu haɗaɗɗe ne wane mutum da kwatancensa. Ka kishi ta kika kaskanta ka so shi yanzu ka bunƙasa. Je wa duk wani mai shakka gwanin mu ya ci gaban nasa. Da na sako fitila na rike wallahi zan iya hasko sa. Muna muku hasken rana ta dole dole gaishe sa. Khadija ni ma na duka na gaida da Hamidin Hafsa. Zo mu je mu yi maulidi, Je wa annabi labbaika. farin cikin samun sauke mu yarda da Qur'ani. Ya sallama na shigo filin ina kira masa labbaika, wato fasihu ban kowa matattarar duka albarka. Shi ne madubin dubawa mai ginsa dole sha sarka. Wannan bayanin daidai ne albarkacinsa muke shuka. A lafiya manzon Allah mujahidi sai dilkauni, mujibu sannu da hutawa habibu na nasiruddini. Idan Allah ya manzon Allah na zo gare ki ka dube ni, ka taimaka mini zuljudi da lamarin ki ka zabe ni. Salo-salo ne amma kai salon ka yayi daban hakkum. Mu yan riyadu
mu je